lokacin wasa ne aiki ka gane ya wuce lafiya na dade ina jiran ku ba na bata lokaci ba ina so za a ja min flow mai kyau da wannan domin iyali na za su jawo da wuri shi yasa na aika nemo ka zo da mutane da yawa don haka idan akwai wani abu da kuke da bukata ku gaya mini domin kar in tafiya sake nema na sai ku duba akwai abin da kuke da bukata a kayan flow kan muna da shi amma ka gane ba mu da rama nan babu shi ana amma abin da za a yi ka nemi rama din nan duk yadda za a yi in an gama zan zo in same ka don haka ku karasa ku yi aiki flow nan yayi kyau ga mu samu rama ko ba rama kake so ba rama ga mana rama kai ka kama can kai ku biyu nan kama ni bari ni kana kama kaga rama nan wallahi ba mu sha wahala ba muka samu kan jakuna wannan rama kai kan jaki o ga kace mana rama ga rama ai kai jaki zo ka ga me yaran nan suka kawo wannan yaran jakuna ko ga kace ai ba rama nan ba rama ne ba ko rama da ke dan ka ce mu kama rama ko ba ka abun kasa kasa da kuna ka rama an ce ku me ya samu yana ku ne rama Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.